an same ta komai daidai. Kamar dai gidan Honorable Abubakar Buba da matarsa Harman Iman. Wayyo daɗi zama ne da kowa ke fata, ya same shi lalle ya caba. Yau kun zamo shakallo, shakallo kowa ya zo ya koyi, ya koyi. Wallahi kun zama alkhairi, zaman naku sai dai san barka a gidan aure. Iman matar Honorable kin zama haske na gidan Abubakar. Taka daidai a gidan kike zauna a gimbiya, ramin damusa ba shiga a zauna lafiya. Mun san ba za a wuce ku da komai ba, mun san ba za a dara ku da komai ba. Iman Mrs. Abubakar, Mrs. Abubakar zauna daidai. Iman Mrs. Abubakar yau dai kin ɗaututa. Mrs. Abubakar mata gurin Honorable Buba. Mrs. Abubakar shugabar mata ta Tiyamomin. Mrs. Abubakar local government sannan yi first lady ne. Mrs. Abubakar mata ɗaya a gidan Honorable Buba. Mrs. Abubakar daga ke kuma an kulle kofa. Adaka a buga ai dole su kyale ki. Iman ke ce ta farko da gida, ke ce ta ƙarshe kulle gida. Kin zama haske raye gida, Iman kina ta basu wuta. Ke kin rike gidan ki kwarai, ba wacce za ta mai kitare. Ke kin zama abar kauna, gungu ba ya kunna wata. Honorable mai kyan natsuwa ga tambaran kula doko. Honorable mutumin kirki ga El Musti mai soyayya daɗi a gidan aure. Amana in an same ta komai daidai. Kamar dai gidan Honorable Abubakar Buba da matarsa Harman Iman. Wayyo daɗi zama ne da kowa ke fata, ya same shi lalle ya caba. Yau kun zamo shakallo, shakallo kowa ya zo ya koyi, ya koyi. Wallahi kun zama alkhairi, zaman naku sai dai san barka a gidan aure.